Idan kuɗinka ƙasa da dala 20 ne kana son making money online, wannan platform shine za ka yi amfani da shi. Ba shi kaɗai ba fa, za ka yi investment na abin da kai dala 10,000 a cikin wannan website. So ku bi ni step by step a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda take yin aiki da kuma yadda ake withdraw a cikinta. So kamar yadda aka saba, irin wannan ba project ne da suke ɗaukan dogon lokaci ba. Link ne za ku register shi na description na wannan bidiyon. So kuna zuwa ku danna kai zai kawo ku zuwa wannan page ta inda za ku ga cewa zo da ku a cikin website din. So sai ka zo ka danna akan me, zai kawo ka page za ka register kai tsaye kamar haka. So abin da za ka yi shine kana da option guda biyu, ko kai da phone number ko kai da email address. So ni kai tsaye zan zaɓi email register, daga nan zan saka email address. Bayan na saka email address, a ƙasa za ku ga wurin yin saka password wato login password, sannan kai confirm na login password. Idan ka ja ƙasa kuma za ka ga wurin security password da shi ma confirm na security password. So sai ka zo ka saka su, za ka iya saka iri ɗaya idan ka ga dama, kuma za ka iya bambancewa tsakanin login password da kuma payment password. So ni kamar da kuke gani na kammala sakawa, a ƙasa ga invitation code sai ka bar shi a nan, daga nan sai ka danna akan wannan button, za ka successfully kai sign a cikin website din. Page da zai fara kawo maka shine wannan, za ka ga bayanai ne akan product ɗin da ke cikin website din, wanda suna farawa daga dala 15 zuwa dala 150, wanda zai baka 16% na investment naka a kowace rana. Idan kai ƙasa za ka ga version 2, version 3, kowanne da kalar amount ɗin da yake ɗauka kai unlocking ɗin shi, da kuma asalin percentage ɗin da za ka samu a daily income. So abin da zaka shine idan ka danna akan next, zai maka bayanai akan referral. Za ka ga referral commission suna da 3 level. Level 1 za su baka 13% na investment din wanda ka gayyata. Level 2 kuma za su baka 3%. Level 3 kuma za su baka 1%. So wannan shine tsarin yadda invitation commission din su yake, wanda daga nan idan muka danna akan next, za mu ga cewa akwai ainihin social media pages nasu wanda za ka iya joining, sa'annan ga support nan wanda za ka iya contacting idan kana da wani issue domin a solve maka. So idan muka yi closing na wannan page zai kawo dashboard kamar haka, wanda idan muka yi scroll a ƙasa za mu ga ainihin waɗannan product ɗin da na yi bayani ga sunan a ƙasa. Za ka iya shiga kowanne ka ga bayanansa da kuma daily commission ɗinsa da kuma total income ɗin za ka iya samu. So bayan ka yanke shawarar wani product za ka yi, abu na gaba za ka yi shine ka yi deposit. Da aka yi sama ka danna akan deposit button. Idan ka duba ga cryptocurrency nan daban-daban, misali in ka zaɓi TRC20 zai kawo ka zuwa wannan page. So ka tabbatar ka yi copy na wannan wallet address da suka baka, ka je ka turo TRC20 naka a wannan wallet address. Idan kuma ba TRC20 ka zaɓa ba, ka tabbatar duk abin da ka zaɓa shine za ka turo. So bayan ka je ka kammala turowa, za ka dawo wannan button din, sai ka danna akan wannan button, zai na maka cewa recharge success. Bayan ka recharging, idan ka koma back za su dora maka ainihin kuɗin akan dashboard naka kamar haka. So abin da za ka yi shine sai ka je ka yi unlocking na wannan ainihin BIP ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Idan ka duba a cikin wannan account akwai dala 200 a ciki, kenan za mu iya yin ainihin wannan version 2 wato BIP 2 kenan. Zai kawo mu nan sai mu danna akan wannan button domin mu yi unlocking ɗin shi. Bayan mun kammala unlocking sai mu koma back, daga nan mu danna akan quantify, zai kawo mu a nan sai mu danna akan wannan button. Let's start quantifying, wanda in less than minutes zai nuna maka cewa ga daily income ɗinka nan successfully an baka kamar haka, in this case $32, wanda kana dannawa akan me za ka ga cewa ga sun dora akan dashboard naka ya haɗe da wancan kuɗin. So kai za ka zo ka danna akan withdraw, za ka ga akwai option guda biyu, akwai TRX sannan akwai BIP20. So ka zaɓi BIP20, daga nan ka zo ka saka amount, sai kai pasting na wallet address naka na BIP20, daga nan sai ka saka password wanda kai creating a lokacin register. Kana dannawa akan submit button, za ka ga kai tsaye kai submitting withdrawal kuma yayi success, wanda ba tare da bata lokaci ba za ka ga ya shigo a cikin wallet ɗinka da kai amfani da shi. Ta bangaren referral kuma za ka zo ka danna akan wannan button na invite friends, wanda kai tsaye za ka ga invitation link naka, za ka iya zuwa kai highlighting din shi kai copy, ko ka zo kasa ka danna akan wannan copy button, wanda a level 1 za su baka 13%, level 2 za su baka 2%, level 3 kuma za su baka 1%, kamar yadda na yi bayani a farko. Step by step kenan akan yadda za ku yi amfani da wannan website don making money online. Kada ku manta da subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.